rana ga kishruwa ba za a bar mutane da azumin da suke ji ba shikenan sai a ga mutane da kaɗa kaɗan wani goro haka ake rayuwa. Ba zagi bane ba kuma tashin hankali bane, tashi. Da Allah zai sa in ci gwamna to ina tabbatar miki kafi don sa a garin nan ana fara mini sai kafi ba mai ƙara fitowa sai an sha ruwa. Tashi kenan. Sai rike miki icen ke kuma ki na lakon. Wallahi da moraye sun shiga uku a guri na. Da ɗaɗɗiyar al'ada ce wacce ba ta zuwa